zama shine na karshen shehu daga jihar Kano shine al-Sheikh al-Doctor al-Imam Abu Nuwas Ibrahim ibn Ilyas al-Kanawi al-Madani Abdul Ba'al Bismillahir Rahmanir Rahim وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعَذِّبَهُمْ وَأَنْتَ فِيهِمْ وَمَا كَانَ اللَّهُ مُعَذِّبَهُمْ وَهُمْ يَسْتَغْفِرُونَ وَمَا لَهُمْ أَلَّا يُعَذِّبَهُمُ اللَّهُ وَهُمْ يَصُدُّونَ عَنِ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ وَمَا كَانُوا أَوْلِيَاءَهُ إِنْ أَوْلِيَاؤُهُ ولكن أكثرهم لا يعلمون وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير وإن تولوا فاعلموا أن الله مولاكم نعم المولى ونعم النصير صدق الله العظيم الله أكبر اسمنتي دا انا سو دكتور غني يهوزا يباني منتي دا saboda in isar da wani farin ciki da wannan dama ta bani rabona da jos wato 1991 ai shekara 30 saboda haka zan iya cewa gwani wannan musabakar ne ya shirya wa saboda za ta zumunci sannan shigowa ta wannan hall sai na ci karo da wasu mutane waɗanda akalla guda uku ne farko shi gwani Uthman Idris mun je masar da shi musabakar 1995 tun daga wannan lokacin ba mu sake haduwa da shi ba sai yanzu a wannan wurin
Allah. Ya shekara 26. Saboda haka gwani ne hada wannan alkhairin. Sana akwai Sheikh Abubakar Umar shi ma ga yi can tunda muka bar Jami'a Islamiya 2002 yau shekara 19 kenan. Ba mu saki haduwa da shi ba shi ma sai yanzu a nan wurin. Akwai Sheikh Ibrahim Idris Zakariya Daru Saada. Shi ma tunda na bar Jami'a 2002 ban saki haduwa da shi ba sai yanzu a nan shekara 19. Saboda haka zan gwani ya salar sa da wannan alkhairi kuma Allah ya saka masa da alkhairi sannan baya ga ayyukan alkhairi da yayi mu da ya dauko takanas aka zo aka aje mu a wani wuri mai kama da aljanna fiha ma la ayna ra'at wa la udhun sami'at wa la khatara ala qalbi bashar to wannan ga wannan mun tattara zamu masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi kuma babu wani aikin alkhairi da yafi wannan a duniya babu shi saboda haka gwani muna maka rifta mu ba mu da kuɗi dan karatu kadan gare mu gaskiya to muna so mu ma Allah ya ba mu kuɗi mu riga yin irin wannan saboda gaskiya ba za mu iya kamo gwani ba babu wani aikin alkhairin da ya kai wannan a duniya kuma ina ma masu kuɗi za su gane su riga yin irin wannan da ka mutu ka bar duniya babu wani aikin alkhairin da zai amfane ka irin wannan saboda haka gwani yayi wa masu kuɗi wayo da za su gane su koyi da shi babu abin da yafi wannan a cikin duniya Allah ya mana muwafaka kuma Allah ya saka masa da alkhairi wassalamu alaikum wa rahmatullahi Sheikh Ibrahim jazakallahu khairan gaskiya ne wannan magana ta ka amma kasancewa yanzu lokaci yana ƙara kurewa kuma masu dan lura da abin da suna maganin cewa suna nesa insha Allah za mu yi kokari mu takaita akwai sunaye kina sunaye da yawa ba mamaki sunayen da ban samu na kira yau ba bi iznillahi za a iya kiran su gobe amma dai a haka akwai Gwani Abdullahi Baitul Izza daga Borno insha Allah daga shi sai mu kira Sheikh Hashim Sani sai mu tsaya a haka akwai sauran sunaye bi iznillahi za mu kara samun lokaci a gobe mu